gashi za ku ga babu kiliya. Yanzu kuma in muka juyo dan Allah ku kalli yadda hoton mu ya koma. Hoton mu yayi matuƙar kyau sosai, gashi nan zan yo zooming ku ga yadda hoton ya koma. Kun ga ko da ka jiyo zooming ɗin shi ba ta yadda za a iya kasance wai yayi dishi-dishi, yawwa ba ta yadda za a iya kasance yayi wani dishi-dishi. To wannan ita ce hanyar da za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan tasha mai albarka. Insha Allah yau za mu yi magana akan abu mai matuƙar muhimmanci. Wannan abin in dai kana ɗaukan hoto a waya zai matuƙar amfanin ka. Kamar yadda kuka gani a hoton baya, hoto ne editing ne wannan, wanda ko da ka ɗauki wayanka ko da ba shi da kyamara sosai ka ɗauki hoto ya kasance hoton ya yi dishi-dishi sosai. Duk kalan dishi-dishin da ya yi in dai wannan hoton ka riga ka ɗauke shi, insha Allah idan ka bi wannan process ɗin za ka wanke hoton ka ya fito 4K clear. Zai fito clear mai kyau, clear mafi kyau zai fito sosai insha Allah. Kar ku manta ni ne naku Ibrahim SHI. Kar ku manta ku je ƙasan wannan tasha idan baka min subscribe ba ka danna min subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga na ɗora sabon shirye-shirye na za su zo gare ka kai tsaye. Da fara abin da zaka fara yi, amma gaskiya abin yana using ne da data, zaka fara zuwa ne ka buɗe datan wayanka. Za mu je mu buɗe datan wayan mu. A bayan mun buɗe datan wayan mu za mu je Play Store mu ɗauko wannan application ɗin, amma dai mu tunda mun riga mun ɗauko wannan application ɗin za mu ajiye muku link ɗin shi a ƙasan na wannan video ko a comment na farko. Za mu je Play Store domin mu nuna muku application ɗin da zaka je ka ɗauko wanda zaka yi wannan aiki da shi. Da fara zaka je cikin Play Store, zaka nemo Play Store ɗinka. Bayan ka nemo Play Store ɗinka zaka shiga akan Play Store kenan, sai ka je ka rubuta, zaka je ka rubuta Remini. Zaka rubuta Remini. Bayan ka rubuta Remini sai ka danna akan satin. Direct bayan ka danna akan satin gashi nan daga nan ƙasa za ku ga Remini, gashi nan AI photo enhancer, gashi nan wannan shine Remini. To da rest zaka zo kai installing akan shi, gashi nan ƙasa za ku ga ayyukan da yake yi. Ba wai iya aikin wanke hoto yake yi ya koma clear mai kyau ba, yana wasu ayyukan da yawa, amma mu maganar da zamu yi shine zamu yi magana ne akan ya za a yi ka wanke hotonka kamar yadda ku gani a thumbnail na wannan bidiyon namu. To mu je zuwa cikin aikin mu. Bayan ka yi installing na wannan Remini app din AI photo, zaka zo ka danna akan open. Bayan ka danna akan open, idan naka sabon budewa ne duk wata dama zaka bashi, amma sabida yana amfani da AdSense ne za mu fara mu kashe bolin ɗin wayar mu gaba ɗaya saboda kar a sako mana sound wanda zai kasance da copyright a cikin shi. Yawwa bayan ya shigo zai baka kamar haka, sai ka cancel wannan abin kenan. Bayan ka cancel zai iya baka AdSense. Dama na faɗa muku wani application ɗin yana AdSense ne, gashi nan zaka jira AdSense ɗin ya gama ta gama yin tallace-tallacen ta tukunna sai ka katse, saboda application ne ana biyan kuɗi amma dole dai da wannan AdSense ɗin akan shi. Zaka jira ya gama wannan kenan, bara mu jira yawa gashi nan sai ka ƙara dannawa akan cancel. Yawwa bayan ka danna akan cancel kamar yadda kuke gani, daga nan gurin ga inda aka rubuta gallery kenan, zaka je ka ɗauko hotonka. In kuma hotonka yana nan gurin ne zaka zo ka zaɓe shi in yana daga farko. Mu za mu danna akan gallery. Bayan mun danna akan gallery za mu tafi gallery mu je mu nemo wannan hoton da muke so mu wanke. Gashi nan mun shigo zuwa cikin inda za mu je mu nemo. To za mu je mu nemo hoton mu yanzu. Bayan mun shigo za mu je mu ɗauko hoton mu. Za mu je mu nemo hoton mu kai tsaye kenan. Yawwa ga hoton da muke so mu yi amfani da shi wajen enhance, sai mu danna akan shi, sai mu danna akan tick. Bayan ka danna akan tick direct gashi nan za ku ga hoton ba shi da kiliya, gashi nan za ku ga dishi-dishi ne shi sosai. Gashi nan za ku ga yayi dishi-dishi. To abin da zaka fara yi bayan ka yi wannan, ka saka hotonka, gashi nan za ku ga hotonka ya zo nan. To daga nan gurin inda aka rubuta enhance, gashi na rubuta enhance watch and AdSense. Idan ka danna kenan za su baka talla. Bayan ka gama kallon tallan nan sai su wanke maka hotonka. To amma me, dole sai kana da data, datan ka yana buɗe. To daga zaran ka zo gurin kenan sai ka danna akan enhance din, zai fara loading kenan. Kamar yadda na gaya muku dama yana bada AdSense ne, yana bada wani lokacin 30 second, wani lokacin yana bada 2 AdSense. To yanzu gashi nan ya bamu AdSense din mu kenan. Za mu jira wannan AdSense din ya gama rolling, ya gama scrolling. Za mu jira. Bayan ya gama gashi za mu tafi na biyu saboda AdSense guda biyu za su ba mu dole. Yawa gashi nan sai mu jira wannan AdSense din ya gama wannan kenan. Bayan ya gama direct automatic ne, dama AI ne ba wai abin da za ka yi aiki da hannunka ba ne ba. Ko hoto ko duk kalar wayar da ka ɗauki hoto ko hoton ba shi da kyau za ta wanke ma shi ta dawo ma shi mai kyau ne, yayi kyau sosai sama da tunaninka. Dole na san insha Allah za ku ji daɗin wannan application din. Yawwa bayan ya gama sai ka cancel tallanka. Bayan ka cancel tallanka direct gashi nan ya riga ya gama wanke hoton. Kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga wannan shine asalin hoton mu, gashi za ku ga babu kiliya. Yanzu kuma in muka juyo
don Allah ku kalli yadda hoton mu ya koma. Hoton mu yayi matuƙar kyau sosai gashi nan zan yo zooming ku ga yadda hoton ya koma. Kun ga ko da ka jiyo zooming ɗin shi ba ta yadda za a iya kasance wai yayi dishi-dishi, yawwa ba ta yadda za a iya kasance yayi wani dishi-dishi. To wannan ita ce hanyar da za ka bi kai enhancing na hotonka, zai ƙara wa hotonka clear, ya ƙara mai quality. Kamar yadda kuke gani hoton mu ba shi da clear, ba shi da quality, hasali ma gashi za ku ga dishi-dishi idan ma da ƙyar ake gani. Amma yanzu idan ka janyo za ka ga cewa za ka ga idon sosai zai fito sosai. Ina zuwa sabida na ɗan ƙure abun ne shi yasa, amma bara in gwada janyo shi. Yawwa gashi nan na janyo shi, na ƙure shi ne ya shiga lungu, yawwa amma gashi na janyo shi. To dai kamar yadda kuke gani wannan ita ce hanyar da za ka bi. Bayan ka gama wannan shi ne ya za ka yi saving ɗin wannan hoton. Daga nan sama ga inda ka duba wani ɗan aro ya kalli ƙasa, za ka je ka danna shi. Shi ma saving ɗin gashi nan za ku ga sun rubuta save watch and AdSense. Dole sai ka kalli AdSense tukunna za su maka saving, saboda su wannan tallar ita ce ribar su da ita suke samun kuɗi. Dare za ka zo ka danna akan saving. Bayan ka danna akan saving za su ƙara baka wannan tallan, dai ka ƙara kallonta, za su baka tallan guda biyu kenan. Sai ka jira idan suka gama, tana gamawa direct za ta yi maka saving. Bara mu jira dai wannan ɗin ya gama tukunna sai mu yi wannan kenan. Yawwa gashi nan sai mu ƙara tafiya tallan gaba. Dole sai ka jira, idan baka jira ba to wannan hoton naka ba zai saving ba. Idan kuma kai screenshot, dama kun san screenshot local quality ne, amma ka jira. Amma wani lokacin suna ba da limit ɗin da za ka iya aikin. Misali zai iya kasancewa ko guda 5 a rana ko guda 7 a rana, haka dai. Gaskiya dai ban dai tsaya na ƙure shi ba dai, kawai dai na san yana yi ne, amma dai akwai limit wanda in ka je ba za su ƙara barin ka kai ba sai kuma wata goben. Yawwa sai ka cancel tallanka. Bayan ka cancel tallanka direct yanzu hoton ka ya riga gashi nan da ƙasa za ku ga yana juya satin. To wannan satin ɗin yana gamawa to hoton ka ya riga ya yi saving. Bara mu jira shi. Yawwa gashi nan kun ga nuna save to gallery, hoton mu ya riga ya saving. Kawai sai ka danna akan done. To wannan ita ce hanyar da za ka bi kai enhance na hotonka yayi kyau, yayi clear. Kada ku manta ni ne naku Ibrahim SY. Da Allah idan baka min subscribe ba ka je ƙasan wannan tasha ka danna min subscribe, sannan ka danna min alamun ƙararrawa ta yadda daga na ɗora sababbin shirye-shirye na za su zo gare ka kai tsaye.